Sunana Ahmad. Na kasance ba dan gidan kowa ba face talaka. Mahaifina ya kasance mai tukin mashin. Wato a daidai ta sabo. Sai dai duk da kasancewar mu talakawa, hakan bai hana mu samun farin cikin rayuwa ba. Wannan farin cikin rayuwar ne yasa na gaza gane tazarar da take tsakanin dan talaka da kuma dan mai kudi. Sai dai na gane me ake nufi da talauci. A lokacin da rayuwa ta ingiza ni na fara soyayya da wata yarinya mai suna YAR ALAJI. Wannan shine farkon labarina.